mutane suna cikin rigima matsiyata kawai me za a yi da wayannan mutane ai ko nan sa na san yadda zan ga gane ba ma yi mutanen nan sun sa jama'a a masifa wallahi zuwan Buhari Zariya kenan wato zuwan Buhari Zariya kenan aka gudanar da wannan abu na ba ma yi mutanen nan sun sa jama'a cikin masifa da bala'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya sa mu dace mutane na cikin masifa kuma yadda aka kona shegiya wato yanzu kusan Buhari ne take ci da wuta haka kusan Buhari ne take ci da wuta haka yanzu Allah zai kawo mu wannan lokacin a Najeriya yanzu Allah zai kawo mu wannan lokacin a Najeriya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai guda mu Buhari gani mu ɗaya yan rufai mu ɗauke shi yawwa